insha Allah gyada ta da babu canjin wazo biya wai azuma gyada talla mata ta azo min talla wallahi don tallar ta ya yawan banza kuma ya dan kwairo to haka in dauka za ka yi ka dauka da ikon Allah Naira 10 ta azo mini tallar ta ya yawan banza ya dan kwairo ya barta ya bisa titi hillani na ci zan harawa na ci katsinawa na ci tambadadden Allah ga hillani na ci Naira 10 ta azo min abin ga mai albarka aya da kidata ta ce yan akwai kuɗi a ci in babu kuɗi a ci bayan sallah babba a biya a rage min talla in kai mata kuɗin ta gida tallar ta ya yawan banza ya dan kwaro ya barta ya bisa titi a taimaka a rage min talla in kai mata kuɗin ta gida aljanna mai masoya da yawa duk gidan da babu Halima Allah sa gidan nan ya kama da wuta ana kashe wuta ina zo ma dan duri wa hetu da ida babbakewa da yawa Allah ya sa agaje da ida mata ta Halima Allah shi ruwa asiri a zauna lahiya sai wata rana na tsaya ta sai wani hali yayi